wanda mutanen Niger da mutanen Benin da sauran makwabta suka zo suna cewa mun zo mun kala ganin gaskiya mun kala tawwa fi sabilillah so da ce ana mana alamu na yaudara da damfara jama'a akwai sunan kungiya da ake kiranta jama'atu nasrul islam ai ta riga jama'atu izalatul bid'a ya kamata suna kafuwa haka ne to akwai mu jama'atu izalatul bid'a ya kamata suna akwai fatiyanul islam ko babu akwai asaruddin ko babu akwai jindullahi ko babu kowanne idan mai idayar jama'a ya zo ya ce me addinin ku duk gaba ne me za mu ce musulunci ko amma da Allah idan za a rubuto wasiqa zuwa ofishin jama'a izalatul bid'a wa iqamatus sunna ba ofishin mu za a kawo ba nan yar kwata idan za a kai na jama'atu ba masallacin yan nan kai za a kai ba idan za a kai na bitiyano ba inda bitiyano ce na za a kai ba to wai wayan su sun fito wai sai suna neman su wai su gauraya hankalin mutane wai sai suna kiran wai kungiyar da'awa sunan izalatul bid'a kungiyar da'awa to idan wata aka kafa ta kafa ofishinta a je da harkar da'awar kunta amma wannan kungiya ta jama'a ce izalatul bid'a wai iqamatus sunna tana da wani suna na biyu ko sunanta jama'a ce izalatul bid'a wai iqamatus sunna tana sanar da duniya gaba daya izalatul bid'a wai iqamatus sunna ba ta canza suna an maida ita kungiyar da'awa ba yawa na san gwamnati ta kan yi kungiya ta ce ta da'awa a kirawo dan dariku da mu dan izala da kaza a ce to a je wa'azin da'awa eh na san akwai wannan to amma wannan ba ita ce izala ba wannan ba ita ce jama'atu ba wannan ba ita ce fitiyanu ba in ba tsoro ba kowa ya kira sunan sa da kansa amma yanzu ba mutum ya zo yana da sunan sa ya zo ya shirya munafunci wai zai canja wa mutane hanya ba su sani ba so la ga wannan kungiyar ba ta yaudara ba ce ta gaskiya ce wanda yake tsammanin zai kawo da hankalin mutane zuwa ga hanyar da ba ta Allah ba dan Allah ya maza ya tuba ku dawo mu ja bayan Allah akan hanyar Allah yaudara ba ta da kyau haramun ce ko yaudara musabi ce ko ana yin kiran yaudara sunna subhanallah sunna daban yaudara daban sunna daban ƙarya daban sunna daban lalaci daban sunna daban bokanci daban sunna daban fita aljari daban sai ka muna tabbatar muku masu shiga rediyo ko talabijin suna ce za su fita aljari ba yake zai su bida wai ka masu sunna ba ko kun san mu da fita aljari wannan masu fita aljari Allah ya riga ya karya to ba za su zo su zo kuma a cikin izala ba domin sun shiga rediyo Allah ya kunya ta su sun ce wai za su yi wa aljanu shara'a aka dinga yayatawa har na je ba tambaya na ce to shara'a da za ku musu idan aljani wani ya yi fata ko kurwa za ku tura daga caki wanda zai kamo shi idan aljani wani ya cinye bashin wani alkaliwa za ku je ku yi shara'a ya je ya sa a turke aljanin ya biya bashi abin da nake so ku sani ya jama'a aljanu ba su kai darajar mutane ba ta cikin aljanu babu annabin Allah manzon Allah mu kuma cikin mutane Allah ya aiko shugaban halittar Allah gaba daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sako zuwa ga duniya gaba daya kuma ya gaya wa manzo alaihi salatu wasallam ya ce ya gaya wa duniya shi mutum ne bai ce ce shi annabi bane qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وأنا آية القرآن شيء أنا أشهد أنه محمد صلى الله عليه وسلم كما هو الدنيا إنما أنا إياك لي أنا محمد صلى الله عليه وسلم بشر متين مثلكم كما مثالكم yadda kuke sharwa ina sha yadda kuke cin abinci ina ci yadda kuke aure ina aure amma Allah ya zabe ni ya bani darajar da cikin talikai babu kamata yuha ilayya ana mun wahayi Allah yana wahayi zuwa gare ni kar ku kira ni Allah kar ku kira ni dan Allah kar ku ce ni ne dan majalisar Allah Allah ba ya dada Allah ba shi da mata Allah ba shi da dan majalisa ba taba lokacin da ba Allah ba Allah ba zai kare ba Allah ya san kowa Allah ya san komai Allah mai cikakken iko ne Allah mai cikakken ilimi ne Allah mai cikakken jini ne Allah mai cikakken gani ne da duniya da lahira na Allah ne mulkan wa khalqan wa abida saboda haka inama ilahukum ilahu wahid iyaka abun bautawa ku da gaskiya abun bautawa ne daya shine Allah faman kana yarju liqa'a rabbih wanda yake kaunar saduwa da ubangiji shi sa cikin kyakkyawan hali ranar tashin kiyama to ga hanyar bi falyamal amala saliha yayi aiki aiki nagari yaya za a yi aiki ya zamanto nagari ko sallah ce ko azumi ne ko zakka ce ko tauhidi ne ko kyauta ce ko sadaka ce yaya za a yi ta zamanto ta gari wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada kada ya shirka ya hada cikin bautar ubangiji sai kai hada shi da kowa wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.